ainihin gyangyaɗi amanatan don saboda samun natsuwa da aminci, sai zan gyangyaɗi ya ɗauke su, kuma rashin ruwan da suka samu sai ya zan an samu ainihin ruwa. Allah ya ba da ruwa sai suka abin nan aka samu ruwa wanda da babu ruwa, sannan yashi da yake ana takawa ba daɗin tafiya sai ya zan yashi ya sandare ya koma yana daɗin tafiya. Ƙura da akwai sai aka koma yanzu babu ƙura ɗin. To sai Allah ya ce wa ka tuna izu yuha rabbuka ilal mala'ikati. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. Allah ya ce wasu kurka tuna idh yuhi rabbuka lokacin da ubangijinka ya wahayi ilal mala'ika zuwa ga mala'iku allazi amaddahum bihi waɗannan da ya taimaki musulmi da su, ya ce anni ma'akum ni ina tare da ku bil auni ta hanyar taimako wa nasara da cin nasara. Fathabbitul lazina amanu ku tabbatar ma waɗannan da suka yi imani bil i'anati ta hanyar taimako wa tabshiri da yin albishir. Sa'ulki fi qulubil lazina kafaru ru'ba, zan je tsoro ga zukatan waɗannan da wato muka jeho tsoro gare su. Wadaribu fawqal anaka, ku bugi wayaye, wadaribu minhum kulla banan, kuma ku bugi kowane gehe na hannu da na gehen hannu abin nan ƙawahunsu. Zalikal azabu, ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب. ذلك العذاب كاغونا عذاب الواقع ورتسبك بهم دسو بأنهم شاقوا الله saboda sun saba ma Allah wa rasulahu da manzon shi. Wa man yashaqi Allah wanda ya saba ma Allah wa rasulahu da manzonsa na'am wa rasulahu da manzon shi fa inna Allah shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin azaba ne lahu gare shi. Wa hadhihi alqa'ida amma, wannan ƙa'ida ce wadda aggamamma. Zalikumul azabu, ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار. ذلكم العذاب كاغا wannan azaba fadhuquhu ku dandane ta ayyuhal kufaru ya ku kafirai fi duniya nan duniya. Wa inna lil kafirina azabun nar, lalle kafirai suna da azaba ta wuta muhtammu wadda aka kammala musu. وكذلك لبعض الفساق المسلمين, haka wasu daga cikin fasikan musulmi su ma suna da azaba ta wuta. Illa annahum la yadumuna fiha, sai dai su ba za su dawo ba ciki, kama fil hadisi kamar yadda su cikin hadisi. Thumma tadarraqa bi dhikri asbabin nas, sai ya ci gaba yana magana ta ambaton dalilan da yasa aka ci nasara. Allazi huwa bi yadihi, wanda yake cin nasara ga hannun Allah yake. An yabzulal mu'minuna was'ahum, muminai su yi bakin kokarinsu. Wa huwa allazi yaqtul kuffara, Allah shike ya kashe kafirai. Wayan jahur ramiya,
kuma shi ke tsirar da wato masu jiwa masu halbi hatta turma har su kai ga jiwawa wa yadda afu tadbiral kafirina kuma Allah shine ke raunanar da muyagun dubarun kafirai fala yablihuna sai ya zama za su samu babban rabo ba faƙala sai Allah ya ce يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار يا أيها الذين آمنوا يا قولا سكي إيماني idza laqitum alladhina kafaru idan kuka hadu da waɗanda suka kafirta zahafan wato suna hade ka annaba mujtami'ina ka annahum likasratihim yazhafuna kai ka ce saboda cinkoson su kamar waɗanda suke jangin dini saboda rashin saurin tahiya fala tuwalluhum al'adbara ka ku juya musu baya man hazmina kuna masu rushewa wa man yuwallihim yawma idhin ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير shinjiyar kamar duk mai wannan ko tasha wa man yawallihim wanda ya bada baya yau ma'izan a wannan rana ya juya dubarahu ya bada baya ba wanda zai juya ya bada baya illa mutaharrifa sai wanda ke son ya canza dubara ya canza ai muta'addifa likitalin wanda yake son ya canza bangaren yaki kamar yadda muka faɗa jiya cewar kana iya rugawa da gudu amma manuwarka za a ga kamar gudu kai amma so kake ka sake zagayowa ka biyo ta wani wuri daban to irin wannan gudun don ka ba da baya to shine baya da laifi au mutahayyiza ko wanda ya yi ƙoƙarin ya koma cikin 'yan uwa ne ƙila a ce ga musulmi can faɗa ya kawo ka har daidai nan ko da kadi ba zai ga duk yanzu nan duk ba 'yan uwa ba ne to da kan ruga sai zan ruga wadda kai ba ta tserewa ba ce kana nuhin in ka ruga za ka kamar ka tsere amma da can so kake ka juya ka koma ka dan ka haɗe da 'yan uwanka shine mutahayyiza ila fi'atin yana son ya haɗe zuwa ga jama'ar shi faƙar ba'a to irin wanda ba irin wannan shine manufar shi ba ya ruga wurin yaƙi to faƙar ba'a bi gadabin min Allah ya komo da hushi daga Allah wa ma'awahu jahannam makoma shi wuta wa bisal masir kuma makoma ta yi muni falam تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم falam taqtuluhum ba kai ka kashe su ba bi badarin da a badar bi quwwatikum falam taqtuluhum ba ku kashe su ba ku da ke kilemin cewa ganima ta ku ce walakin Allah qatalahum sai dai Allah shine ya kashe su hakikatan ga hakika wa bi nasrihi iyyakum kuma Allah shine ya ba ku nasara don haka wa ma ramaita kuma ba kai jiwa ba kai annabi sallallahu alaihi wasallam mun ce annabi ya ɗebi yakin badar annabi ya duka ya ɗebi ƙasa haka da tahin shi mai albarka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi haka wajen taron kahirai da ya watsa ta sai ta shiga cikin idon kowane kahiri to shine Allah yake cewa wa ma ramaita
wannan jihar ba kai ta ba walakin Allah harama Allah ne ya jihar domin ƙasa ta ga hannu a ce ta shiga cikin idanun mutum 1000 nawa don haka al'amari ne na Allah wa ma ramaita ba kai jiwa ba ya Muhammad ka je ayunul qawm idanun mutanen nan izra maita lokacin da ka jewa bil hasad ya tsakoyi li'annaka fa don saboda shi tahin hannu min al hasad kan wata guda ta tahin hannu la yamla'u uyunal jeshi ba ya cika idanun rundunar yaki alkasiri wadda an mai yawa biram yati bashar da watsawa ta dan adam walakin Allah harama sai dai Allah shine ya isar da wannan ƙasa zuwa ga idanunsu fa'ala zalika shi ya aikata wannan liyaqhara al-kafirin don ya rinjayi kafirai wal yubliyal mu'minina kuma ya jarabci mu'minai minhu daga gare shi bala'an hasana jarabawa mai kyau wato ya masu kyauta ta hanyar samun nasara wal ganima da kuma cin ganima inna Allah sami'un Allah mai ji ne li aqwalikum ga maganganunku alimun Allah masani ne bi ahwalikum da halayenku na'am ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين ذلكم kaga wannan jarabawa haƙƙun ta gaskiya ce wa anna Allah muhinu kaidil kafirin kuma tabbas Allah shine mai raunanar da makircin kafirai duk kullun da za su yi Allah sai ya raunanar da shi wa qurabi tashdidil ha muhinnu an karanta a yi ma wannan ha'un shadda wattanwin kuma an karanta wato muhinun wanda su ba kai da aka yi ma kai da wasali sama kai dal kafirina sun maltafata ilal kufa فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين in tastabtihu ayyuhal kuffar idan kuka nemi wato budi na cin nasara ai ta dalibunal fataha kuka nemi cin yaki ai alqada ai su qala abu jahal lokacin da abu jahal minkum daga cikin ku yace Allahumma ayinna kana qada'ul marham wa atana bima la na'rifu yace ya Allah ka taimake mu ya zo ya yanke zumunta wai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanke zumunta wa atana bima la na'rifu kuma ya zo mana da abin da ba mu sani ba ya zo ya ce wa duk ababbautar alloli waya koma ma ubangiji guda fa anhinhu algadata ya Allah ka halaka mana shi gobe faƙar ja akumul fatahu da kuka nemi cin nasara to fatahi din ya zo ai alqada'u bi halaki da wato sai aka hukunta halaka man huwa kazalika wanda an makaryaci din wanda ya zo da abin da ke yanke zumunta shi ya addu'a ya Allah ka halaka wanda yake yanke zumunta wanda ya zo mana da abin da ba mu san da shi ba Allah halaka shi gobe don haka su yana wayewa da aka je yaki sai Allah ya halaka su abu lihali kaga su suka yi addu'a to kuma su ne suka zo da wani sabon abu don da kaga su suka yi addu'a sai na addu'a ta koma masu na'am wa huwa abu jahal wa man qutila ma'ahu shine abu jahal da waɗanda aka kashe tare da shi dunan nabi ba dai manzon Allah ba wal mu'minina da mu'minai wa in tantahu anil kufr wal harb idan kun hannu daga yaki da kuma da kahirci daga yaki fa huwa khairul lakum da za ku bai yakin ku ba kahirci to da shi yake alheri gare ku da ya zama alheri ne gare ku wa in ta'udu amma idan kuka dawo likitalin nabi kuka ce kuna son ku sake yakin annabi kamar yadda kuka zo yanzu ku quraisha kuka zo nan badar kuka ce za ku yake shi aka halaka ku to in kuka dawo Allah ya ce na'ud mu ma za mu dawo da nasarar mu
kuna sake koma mashi za mu sake bashi nasara ya sake galaba a kanku linasarihi alaikum mu ba da nasarar ku akan shi walan tuguniya an kun fi'atukum shay'a kuma sai jan jama'a ku ba su iya wadatar da ku da komai walau kasarar ko da sun yawa wa anna allaha ma'al mu'minin ku sani Allah yana tare da mu'minai da'iman saboda Allah ya faɗi a wani wuri cewar wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin Allah ya ce shi ya azama kai ne duk inda mu'mini yake namiji ko mace binni ko ƙauye Allah ya ce to ni zan taimake shi duk halin da kake ciki Allah ya ce zan shigo ciki in yi ruwa in yi tsaki domin in gana taimaka maka wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin bi fatahin ta hanyar wato cin yaƙi a inna ala taqdiril lam in dinnan ala taqdiril lam wa qura bi kasriha istinafan in an karanta wato idan ta zama wata sabuwar jumla ce wa ma za ta ba'alul kasara mi yawa zai amfanat idza kana Allah fi janibil mu'minina idan Allah na bangaren mu'minai to wani irin yawa mi an amfani yawan waɗanda ke da yawa ku ɗauka nan ga mutum miliyan waɗanda ga su 20 amma Allah na nan wajen 20 ɗin yaya wancan yawan zai amfani ya zan yawan banza annal ma'araka ala hadan nahawi yaki akan irin wannan yanayi lan takuna mutakafi'atun abadan ba wai wadda za ta zama akan yawan mutane bace ka abada la'annal mu'minina ma'ahumullah mu'minai Allah na tare da su wal kufaru laysa ma'ahum illa anfusuhum su ko kahire ba su tare da kowa sai kansu kawai wa ma ad'afu wa ma ahsar janiban yuharibuhu Allah yau menene yahi bangare rauni mi an mahi hasara ga bangaren da a ce Allah shike yakin su ai duk bangaren da aka ce Allah na yaƙatai ya yi kowane bangare rauni kuma ya yi kowane bangare hasara saboda Allah na nan yana yakin su wa ma aqwa wa ma arbah janiban menene ya riba mi an mahi ƙarhi ga janiban ya tawallahu Allah babu wani bangare mahi ƙarhi babu bangaren da ya riba bisa ga bangaren da aka ce Allah shine ya dauki ɗawainiyar jibinta al'amarinsu don haka ashe wannan ya gwada cewar Allah yana tare da muminai su ko kahirai kamar yadda ya faɗi cewar su muminai suna da maula wa annal kuffar la maula lahum su maraja alhidabu sannan ya dawo magana ta juyo ilal mu'minina zuwa ga mu'minai ba da an zakara bayan ya ambaci annan la fi janibihim Allah na bangaren mu'minai wa man kana Allah fi janibihi wanda Allah ke bangaren sa yajibu alaihi an yuhafiza ala da'atihi to ya ko kamata ya kiyaye ya bi dokokin Allah tunda Allah na tare da kai saboda me li yaduma fi amnin wa ribhim domin mutum ya dawoma a cikin aminci ya kuma dawoma akan samun riba ko yaushe bisa ga wannan sai Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa rasulahu ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون ya ayyuhal ladhina amanu ya ku wadan suka yi imani adi'ullah ku yi ma Allah biyayya wa rasulahu ku yi ma manzon Allah biyayya wala tuwallu kada ku juya baya anhu daga ainihin saba ma Allah ai bi mahalafata amrihi ta hanyar saba ma umarninsa wa antum tasma'un alhali kuna sauraron qur'ani ko kuna sauraron wa'azi to bai kamata ku juya ma Allah baya ba wa tabhamuna ma'anaha kuma ga ku kuna fahimtar ma'anonin abin ayoyin da ake karantawa wala takunu kallazina qalu sami'na wa hum la yasma'un wala takunu kada ku yadda ku zamo kallazina qalu kamar waɗannan da suka ce sami'na mun ji wa hum la yasma'un alhali ba su ji ba
sama a tadabburin ji na fahimta wata azin da wa'azuwa su wane ne wa humul munafiquna su ne munafikai da an zo zai ce ai ina ai duk abin da ka faɗi ai mun fahimta ai mun gane amma ji ne kawai na kunni ba ji na ɗauka ba awul mushrikuna ko mushrikai alladhina hum waɗannan da suka zama kaddawa bi kamar dabbobi asummu waɗanda ba su ji albukumu kuma ba asummu waɗanda a kurame albukumu waɗanda a bebaye almajanin waɗanda an mahaukata cewar kar ku koma kamar irin waɗancan waɗanda bebaye ne su kurame ne ba su magana abin nuhi ba su iya faɗin alheri ba wai lokaci ka ce wai a'a ba su iya cewa taho a'a kaka suna iya wannan amma bakin bai furta alheri don haka aka kamanta su da kurame bebaye ne ba su iya furci na kwarai duk wani abin kirki ba za ka ji shi gabare su ba don haka sai suka koma kamar wanda kamar gana yabda zai ka biri mai bulo yana to shi ne na aka abin ga almajani ne waɗanda an mahaukata na'am inna sharrad dawabi inda Allahi summul bukmul ladhina la ya'qilun inna sharrad dawabi mahi sharrin dabbobi inda Allahi wurin Allah asummu waɗannan da ba su ji ai an sama haƙƙi ba su jin gaskiya nan an ce dabbobi ana nuhin mu masu ilmin mantiki suna ce ma mutum alhaiwanun naɗiku mutum mai magana in suka ce haiwanun naɗik to suna nuhin ɗan adam to da haka nan Allah sai ya ce inna sharrar dawabi lalle mahi sharrin dabba wato mahi sharrin halitta inda Allah wurin Allah a sunmu waɗannan da ba su jin gaskiya sunmun ne su an sama haƙƙi daga sauraren gaskiya duk inda suka san cewa in sun bi za a faɗa musu gaskiya sai su kauce bukumin bebaye ne an nudukin bihi ba za su iya furta gaskiya ba su wane ne allazina la yaqiluna waɗannan da ba su da hankali kaga sun zama hukata walau alima Allahu ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون ولو علم الله فيهم خيرا عند الله يا نهن alheri gare su salahan wato inda Allah ya nihin akwai wani gyara tare da su bisa ma'il haƙƙi ta hanyar sauraron gaskiya la'asma'ahum da Allah ya ji yadda su gaskiya sai zan Allah ya san ko sun saurari gaskiya ba wani alheri ciki da haka sai bai ma ba su damar sauraron ta ba saurare na fahimta da haka sun dai ji sauti na motsi sama a tafahumin saurare na fahimta walau asma'ahum inda kuma ya ji yadda su fardan bisa ga kaddartawa wa qad alima Allah ya riga ya sani Allah khaira fihim ya san waɗanga babu wani alheri cikin su shi sa sai bai ba su damar su saurari gaskiya ba saurari na fahimta suna masu bijirewa an kabulihi da saboda kan kin karɓar gaskiya ina dandan tsaurin kai wa juhudan da kuma musantawa ya ayyuhal ladzina amanu يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون يا أيها الذين آمنوا يا قوة سكي إيماني استجيبوا لله وكرب كرام الله وللرسول وكرب كرام منظام الله تيايا بالداعة تهني يمس داعة
in Allah ya ce a yi in ya ce a bari mutum ya zama mai da'a ga Allah. In manzon Allah ya ce a yi in manzon Allah ya ce a bari kuma a yi haƙuri a bari. Biya da ake ganin abin an saba da shi, in dai manzon Allah ya ce a bar shi to barin shi yayi alheri. Wannan shine da'a ga Allah kuma shine ga da'a ga manzon Allah. Idza da'akum, idan aka kiraye ku lima yuhyikum ga abin da zai rayar da ku min amri addini na al'amarin addini wal jihadi da yaki, li'annahu sababul hayati, don shi jihadi shi as-sanadi na rayuwa, al-abadiyya na ha abada, wal izzi sarmadi da kuma buwaya ta tutuf wato ta ha abada. Idan ba a gwabza ba haka za a yi ta gani kana kona da ƙarfi ko ba ka da, amma idan aka zo aka halba ka halba sai ka ji an ce kai mutanen sun fara tare da makamai, to daga wannan lokaci in ma zuwa za a yi sai an wo shiri. Amma idan aka san cewa baka da komi to kai tsaye za ga an isko ka. To shine Allah madaukakin sarki yake cewa wal izzu sarmadi, yaƙi shine ke kawo sanadin rayuwa ta abada da kuma buwaya dawwamamme. Walamu ku sani annallaha yahulu bainal mar'i wa qalbi, Allah na sha makan cewa abin da tsakanin mutum da zuciya ta yi. Fala yasdiu an yi umina, mutum ba zai iya cewa ya imani bi shi garin kai ne, aw ya kafar ko ya ce ya kafirce, illa bi iradatihi, sai da nahin Allah. Kaga ashe kai da yanzu Allah ya tadda kai kana musulmi mumini, babu wani abun da ba goron da zaka bayar na sakamakon wannan abun irin godiya zuwa ga Allah. Wani na can da shekaru irin naka bai musulunta ba, wani na can da ilimin irin naka bai gane ba, wani na can da matsayi irin naka bai gane ba. Allah bai nuhi ya gane ba, don haka bai gane ba. Kai Allah ya nuhi ka gane sai ka gane. To ashe me ya kamata gare ka? Godiya ga Allah da ya mai bauta irin yadda ya kamata. Wa annahu ilaihi tuhsharun, kuma shi Allah zuwa gare shi ne za a tada ku, za a tada mu, kamar da surori da dama suka ba da labari cewar ranar da za a tashe mu za mu komo kalfarashin mabasusi kamar sunge. Kaga sunge in damana ta da an yi ruwa, idan ya hito yana jiran dan uwa ne, sannan zai je can wani wuri ya tsaya, ba wanda ya ce mai ga inda zaka. Shi ma dan uwan in ya hito ba mai ce mashi dan uwanka na wuri kaza, amma za ka isko su wani wuri can, ko wurin haske ko wani abu, sai ga sun tattaru ba sanarwa, babu wani making na appointment cewa akwai mitin mu haɗu wurin kwan lantarkin gidan wane, ba su wannan. Da ya hito cikin ƙasa miƙawa ya kai. Haka ranar tashin alkiyama da na hito na miƙa, da ka hito da ta hito da sun hito, kwai hita cikin kabari bai jiran wani. Yadda kaga sun ge in ya hita bai jira, haka in mai hita ba mu jira. Yadda kaga sun ge ya je ya tattara can wuri guda, haka mu ma za mu je mu tattara wuri guda. Yadda haka sun ge in ya hito cikin gidan, ko da yamma ta yana dawowa ya saki shigewa na inda ya hito, ya bar shi kenan har abada. Haka in mun hita muka ba kabari mun bar shi kenan kuma har abada, ba mu sake koma mu kabari. Shi yasa Qur'ani yace yawma yakunu nasu kal farashil mabasusi. Wace rana ce? Ranar da mutane suke zamowa kamar singe wanda aka watsa. To wa annahu ilaihi tuhsharun, zuwa ga Allah ne za a tattara ku. Bayan an tattara an ce gaba ɗaya halitta mutum a can hilin da za a yi abin nan tashin alkiyama layi guda ne. In muka bi layi haka aka zagayo aka yi sayaku, shi kenan mun ƙari, bakin yawan ma mun ƙari. Tun farkon halitta har ƙarshe layi guda ne. Ka san ko yanzu in aka ce mahita nan cikin kura maza da mata mai layi, ai sai mun kusa kai gan raki. Koko to sai aka ce duniya gaba ɗaya layi za a yi guda, a yi sayakul haka.
sai a kawo dama an sa dabbobi ƙwari da tsuntsaye su aka fara sawa dukansu layi guda ne sai aka sa dabbobi sai aka kawo mu sai aka kawo aljanu sai aka kawo mala'iku su ma kai aljani tsoron mala'ika ka kai dan adam tsoron aljani ka kai su dabbobi tsoron mutane su kai su tsuntsaye da kwari tsoron dabbobi su kai haka za mu taru ranar tashin alkiyama kowa da takarda ta ga waya kwatashi in aka zo kowa shi zai karanta wai wani ya ga ya yi shekara 2 cikin ta 3 ana shari'a ya ce kai jama'a yanzu shari'a wuri gona guda kenan ya ce lahira Allah na da aiki bai san cikin rabin yini Allah ke ƙara abin ba cikin rabin yini to nan ne ake ta lalabe-lalabe wa a shaida wani yana shaida amma ya zo saboda an ba shi 'yan kuɗi ya ce bai san yadda aka yi ba wani bai san yadda aka yi ba ya zo ya ce ya ji ya gani saboda an saye shi za a biya shi to can mala'iku sun rubuta Allah ya riga ya sani kai da kai aikin ka tashi ka ce ni ne kaza to shi ganin sai a ce ƙarya kake sai ka kawo shaida mutum ya zo ana labari za ka ce ka wai wance ɗin nan ta bare bari na rabu da ganin ta sai ce ai ni na aure ta to shi ganin sai a ce kawo shaida ka ka gani to tun da aka ce ikira kitabaka ka karanta littafin ka kafa bi nafsika yawma alayka hasiba ba wani wanda za a dawo ana wani lalabe to gaban wa akai to sannan sai akai kaka to sannan akai yaya kai ka faɗi ka ce na yi kaza tun harkon balagan mutum duk abin da ya yana nan an yi rikodin yana da fayil shi yasa haka yara ƙanana in sun rasu waɗanda ba su balaga ba daɗi rabuwa da su za ka ji akwai ciwo saboda sabo amma dai su ba su da problem kai dai inda matsala take a taho gare mu da adda fayil kai da ana iya baka kwaire na ce kada aika za ka yi waye ka gani Allah ka samu dace fai jazikun bi amalikum kuma bayan inda taron ne kawai za a yi don an zo an ce a zo a yi taro an zo an yi taro ba wani binciken da za a yi ai taro na da sauki koko amma taro a ce muku sikirinin za a yi kowa ya zo da fayil ɗin shi ai kaga akwai matsala to wannan taron sikirinin ne za a yi cakin za a yi za a fara ɗauko salloli tun daga farkon balaga ka mutuwa a zahar ɗinka a zahar ƙwara nawa kai nawa ce kai don Allah nawa akwai waɗanda kai kuma don riya abin ga 'yan siyasa wurin zaɓe a ce akwai dameji ko a to wadda kai don mutane su ce ka iya kira'a a ga wannan cikin dameji za a sata don ba accounting da ita don haka za a diba daga farkon rayuwarka tun daga balaga ka mutuwa a zahar kwara nawa kai nawa ce kai don Allah wadda za a yi matikin wata ce kai don mutane wata ce kai kana wasu lissahi ba kama san me ka kai ba sai a komo ga la'asar guda nawa yayi dan shekara nawa ne shekara shi 70 duniya to daga farkon balaga shi zuwa mutuwa yayi la'asar guda nawa kwara kaza yayi kai yanzu ba ka iya tunata amma suna nan don an yi rikodin waɗanda a original da waɗanda abba da in ba da duka suna duk an zana haka a taiga magariba a je ga isha'i a taiga sallar asuba yan an kammala waɗannan sai a duba a gani cewa to waɗannan exam ɗin ce sai a duba cikin CA kuma continuous assessment na filfili daga farkon balaga shi zuwa mutuwa na fila nawa yayi
na filfilin rana na nawa guda nawa ce waɗanda aka karɓaɓɓa guda nawa ce ba karɓaɓɓa ba na filfilin dare nawa ne guda nawa ne karɓaɓɓi guda nawa ne ba karɓaɓɓi ba haka za a yi an tace da an ƙare shi kenan yan aka ga cewa sallah ita tun nan ba ta da problem ƙira'a ka yawan karatun ƙur'ani sadar da zumunta sadaka mu'amalarka aikinka na haji azuminka duk waɗannan sai a ce an karɓa ba sai an tsaya an yi wani dogon cikin ba kamar malaman makaranta da ya faro makin ya ta ganin wanga ɗalibi duk abin da ya tambaya gashi nan shina abin nan ya yi kwashin 1 ya yi kwashin 2 ya yi kwashin 3 to in ya zo ga kwashin 4 galiban sai ya ga kawai yana iya ma kesa cewa ina ganin bari in bashi kaza bisa kaza to irin shi ne sai Allah ya ce wata ku fitnatan واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. الله سبحانه وتعالى يتي واتقوا فتنة ku yan boko kuka ce an kawo fitinatan an sanya ta zama common now ba a yi describing din ita wace irin fitina ba saboda ba a sa mata alif da lam ba da an sa mata alif da lam wata kul fitinata ku ji tsoron fitinan nan to amma nan sai aka ce wata ku fitinatan ku ji tsoron fitina kowace iri ce duk wata fitina ta shige nan ciki kamar mai tambaya ya tambaye Allah me yasa kace a ji tsoron fitina sai ce la tusibanna allazina zalamu minkum khassa in ta taso ba ta tsaya ma waɗanda suka tada ita mutane za su tada wani ko a ce ɓarawo ne misali ko yana da wani laihi ƙila mutum 7 ko 8 gari suka kashe shi ya mutu ya mutu sai aka ce to ga motar 'yan sanda ka wannan to mi za sa ka gudu tunda baka buga ba saboda wannan fitinar da suka zo da wannan mota ba ta tsayawa ga waɗannan da suka yi kashi khasa duk wanda aka gani ga garin kaka nan wajejen an yi wani yaro hankali abai bai da cikakken hankali bai da lahiya sai ga wan baba ne ya shigo yana shigowa da kallon shi sai ya ce ni za ka canyi mayan banza da ya doki icce yana bugu nai sai ɗaya ya faɗi ya mutu sai ya faɗi ya mutu da mota ta zo ta 'yan sanda an kusa sati guda mutane na kwana cikin kwama kuma kaga an gano an wasan ga wanda ya abu ko ba sani ba to amma fitinar da ta taso za ta tsaya gare shi kadai ba ta tsaya gare shi shi an ma'anar wata ko fitinatan yanzu fitinar ga ta jefa ƙur'ani cikin shadda surori akwai sura guda wadda za ka iska yanzu a kawo ma annabi sai an turo mala'ika 70,000 ya rako mala'ika jibrilu saboda tsaro a kawo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sannan su juya su koma yau wai wannan abin shi aka ɗauka aka cikin kashi aka jefa ba fitina ba to da ta taso ta tsaya ga waɗancan da suka jefa abin ba ga ta nan ta wanke ko ina ba wasu iya wanda ya kwana bisa icce wasu su kwana ko cikin duci kaga fitina ce la tusibanna allazina zalamu minkum khassa ba ta tsayawa ga waɗanda suka yi zalunci wani ya kama hanya
zuwa hanyar sokoto. Miyagun 'yan cibba sun bashi wani mugun lakani wai yana karanta yana keci ƙur'ani irin wanga bugun zariya ɗin nan. ƙur'ani ake kita saboda ɗaya biyan bukata ta duniya. Nan na baku labarin wata yarinya wadda ta zo za a yi zina da ita ga bisa katiwa ɗin zanen gado ta ji karata abin takardu ko da ta lalaba ta ɗan leƙa sai ta ga ƙur'ani ne duk aka jera bisa gare shi ne ake yin zina. Ta ce to ita kan ta tabbatar da ita iska ce ita, amma iskancin nata ta gano yana da limit. Iskancin ta bai kai ta kwanta a yi zina da ita bisa ƙur'ani ba. Ya ba ta kuɗi ya ce to kar ta gaya ma kowa, amma sai ta faɗi. Ba fitina ba, to yanzu da ta tasowa binnin ba natsuwa, ƙauye ba natsuwa, maza ba natsuwa, mata ba natsuwa, mai shi ba natsuwa, mara shi ba natsuwa. Saboda Allah ya faɗa mana ya ce wata ku fitinatan, ku ji tsoron tada fitina. Inda ta so ba ta tsaya ga waɗanda suka tadda ita. In ka ce lokacin siyasa yanzu ga fitinar da ta taso, in ɗan siyasa nawa ta canyi, malaman addini guda nawa ga fitina ta canyi. Juma'a wadda masallatan da ba a yi sallar juma'a ba saboda wagga hitina Allah kaɗai ya san adadin su. Garuruwa waɗanda suka wace suka koma kango Allah kaɗai ya san iyakarsu saboda wagga fitina. Kuma Allah ya faɗa mana a ji tsorantar da ita, to da ba a ji tsoron ba ta tashi ba ta duk ta wanke ba. An zo ma Allah da zunubin da ba a saba yin irin shi ba. Ko kahirai da suka yi kahirci ba a taba faɗin cewa sun ɗauki ƙur'ani sun jefa shi shadda ba. Kahirai ba a taba cewa sun ɗauko ƙur'ani sun aje sun yi zina da mace ko sun sadu da mace bisa gare shi ba. To shi za haka ita ko yanzu da azabar ta zo da fitinar ta taho sai zan an lalaba ta yi ƙarhin kowa. Jami'an tsaro tsoron waga hitina suka yi, malamai masu addu'o'i tsoronta suka yi, sarakuna suna shakkunta, maza na tsoro, mata na tsoro, binni ana tsoro, kawai ana tsoronta. Ba wani gehen al'umma wanda za ka ce wai su ne kadai za su ke daga hannu, ba mai daga hannu. In ka ce hilanin sun koka, hausawa sun koka. To saboda an zo da an yi ma Allah saban da ba a saba yin irin shi ba, shi yasa shi ko ya jeho mana azabar da bai saba yi ma kowa irin ta ba. Kai a ce maka an bi ka ga daji gonarka, abin da ka tara an ƙone, kuma an zo an ɗauke ko an ɗauke iyalinka an yi daji an koma ana ci na kyan ko a halbi. Ai ga ba saba ganin wanga ba. Duk mana balawo wanga kwara ne ake kallo, ko dai a ce an shiga an yi swata shikenan, ko kuma a ce an tare ga hanya an yi swata. Ire-iren su ne aka yi ta karo da su. Amma a ce a isko ka gida a kwashe dukiyarka a ɗauke iyalinka a yi gaba da miƙa, sabon abu ne. Saboda mun zo da sabon zunubi sai Allah ya zo mana sabuwar azaba. To yanzu mi an mahita abin ga ya ci alƙalai. In ka ce wai ka kai kotu, an dauke alƙalai wajen kwana 40, wasu alƙalai abokanmu guda biyu sun hito maraɗi za su zo gusau, sun baro gurbin ɓore kayan su zo zulmi, aka yi gaba da su. An dauke lauyoyi, an dauke malaman addini, alarmomi duk an tafi da su, 'yan siyasa an tafi da su, an dauke ɗan PDP, an dauke ɗan APC. Jami'an tsaro matan suna can na ta kaba, 'yan sanda, sojoji, mobile, sarakuna an cinjimi da mai babbar sanda da mai karamar sanda duk an abin ga first class kuke cewa ko, an dauki first emir first class, an dauki second class, an dauki third class. Hakimai ba a basu ba, magaddan gari sun je su kai kudi an rike. Shi yasa Allah ya ce ku ji tsoron fitina. To yanzu me an mahita? Abinda an mahita mai ta istighfari.
kuma istighfari ba wai mu zanna kawai ni in ce astaghfirullah astaghfirullah kai ma astaghfirullah a'a akwai shi din amma ba shi kadai bai isa. menene nake ma Allah na wanda na san ni ina ma Allah wanda bai halatta ba, in ban nau kai ka ban naka ita ta ban nata shi ban nashi, to da irin wannan idan ya zan mun rage zunubanmu wallahi duk addu'o'in da za mu ci gaba da roƙon Allah, Allah zai kawo mana ƙarshen wannan abu. Da aka zo da kisisi na corona da muka sa ta gaba muka ɗauko makamancin da manzon Allah ya bamu ya ce addu'a usulahul mumin, muka kwara abin nan har wa'azi ka sayi muka saboda corona, ko ba haka ba? To amma da muka tunkare corona kaga ba mu kore ta ba, to kowan ga bala'in idan dukkaninmu kowa ya zo buɗe baki, kamin ka buɗe baki ka ce ya Allah halin da muke ciki Allah ka kawo mana da shi, Allah ka mai kai mana da mun zaman lahiyar mu, wallahi in Allah bai anshi ta wani ba Allah zai karɓa ta wani. Mu dage da wannan, za mu ga bayan wannan abin sai ya koma tarihi in Allah ya so. Ku ji tsoron fitina in asabar kuma idan ta same ku la tusibanna allazina zalamu minkum khassa, ba ta samu wa'yan suka tayar da ita su kadai, bal ta ummahum za ta gane kowa ya ɗanɗana ya ji, maza su ji mata su ji, wa gairihim da waninsu. Wata kawaha, to menene da aka ce wata ku, menene tsoron? In kare mujibuha minal munkari, duk abin da ka san zai jawo hitina to kakka yadda da a kawo shi. Wanda ka san hitina zai kawo to ka ai ma yi kokarin jawo wannan abin ballantana har ita hitina ta samu wuri. Ƙala ibn Abbas ya ce amara Allahul mu'minin, Allah ya umarci muminai Allah ya ƙirrul munkiri, kada su tabbatar da mai ɓanna. Mutum na ɓanna ga gari, kowa na kallo, kowa ya san maɓannaci ne, ɗan iska ne, fasiki ne, amma ba mai iya magana. Shina cutar da kai, yana cutar da ni, yana cutar da shi, yana cutar da ku, amma kowa ya ja baki ya shiru, wai kai magana a ce kayi laifi, kuma abin ya ishe ni ya ishe ka. To irin wannan shine tabbatar da maɓannaci akan ɓannate, sai shi ɗauka ai ba yadda za a yi da shi ne, sai ku ku yi mashi kocin ne kuna mai, ya halatta. Wata rana akwai wani mahaukaci nan a arewacin nan ya dami mahaihiya ta, sai mutanen garin suka ce to ai abin da ya kamata a je a hudu ma 'yan sanda, sai aka zo aka gaya ma 'yan sanda aka ce kunji wani ga abin da yake mahaihiya ta nan arewacin gani. Shi kenan sai aka ce to 'yan sanda suka tafi, suna zuwa suka sallama, ina wani aka ce yana ciki, aka ce ana maka sallama, ya hito, yana hitowa suka dibe shi suka sa abin nan suka daure da dan gwam iccen nan suka yi ta balka, suka yi ta banka, kowa cikin gari kowa ya shiru ba wanda ya ce wani abu. An wo nisa da shi a wucike a iso wajen homawa a wucike nan a taikwatar kwashi, sannan sai wani malami daga cikin malaman garin sai ya taso, sai ya zo ya ci gaba da bayan sanda haƙuri, kun haƙuri ɗana ne, limin ba za mu baka wanga ba, don Allah ku yi haƙuri. Sai yana don Allah ku ɗauki maganar baba liman, ku ɗauki maganar baba liman. Sai suka ce ma liman, yaushe in bancin iskanci uwar da ta haihe shi a ce wai yana mata kaza kuma shi mata kaza kuma shi ce shi na kaza, sannan ga gari ba wanda ya iya mashi magana. Liman ya ce duk wannan abu zai bari in Allah, na ma bari baba liman, na ma bar shi. Tun daga nan shi kenan aka sake shi sai ya dawo. Ka san kuma harkar mutanenmu na ƙauye sai aka yi ta koma kuma ana ta zuwa, sai ana zuwa da dawa na ashe wani al'amu, wallahi in ma bancin baba liman ai abin da ɓaci ya to in ga ɓanna cikin gari za ta yaɗu, to bai kamata a tabbatar da maɓannata ɗin ba. In akwai wannan za su iya tsawatawa a kira shi a zaune da shi a tsawata, kana lalata yaran mutane, kana kaza ana ta surute kanka, irin ka bai dace a ce kayan haka ba. Ka duba tarihin gidanku yanzu, garin ga a ce kai kadai za ka zo a ce ka bata ma kanka ga tarihi. Yanzu wanga abu in aka yi da ɗiyanka kai kana jin daɗi, kaza a samu wasu dattawa sai a mashi magana, in yaki sai a biyo mashi wacce hanye,
sai an kusa kai makabarta sai a so wadita su ruga da gudu su ta yi su abin ga su kara gaba su ce su don Allah a ba su shi to in ya kara a mu kuka sanyi mu a haka nan to sai kun rubuta a ba matsala a ba mu takarda to shine Allah ya ce a ji tsoron fitina ba ta abin nan ibn abbas ya ce amara Allahul mu'minina Allah ya umarci mu'mini Allah ya kirrul munkira kada su tabbatar da mai banna bayan azharim tsakanin su in suka ga banna suka yi shiru to sai abin ya shahe su saboda galahi an yi ba ku ce komi ba to in tunda an ce wata ku fitinata in fitinar ta taso kana dibin wai ba ruwanka to za ta rutsa da kai fa ya ummuhum Allah bil azabi sai Allah ya game su da azaba fa yasibu zalimu wa ghayru zalim in musibar ta zo da wanda ya zaluncin da wanda bai zaluncin ba duk gaba ɗaya za ta gaba ɗaya za ta game wa dhunubul lati ya ummun nas zunubin da yake game mutane afaruha abinda a tasirin shi kasiratun mai yawa ne ka yi kirarin munkiri kamar tabbatar da mai laihi bayan azrihim gaba gare su wa madahanati da yaudara a cikin addini shi an mudahana malamai su ki faɗin gaskiya su koma yan yaudara kullum lalurar su kara muku addini in suka kara addini don ɗaya su samu wani abu wannan shi an madahana fi dini yaudara a cikin addini fil amri bil ma'rufi wurin umarni da aikata alheri kaga kenan wabin nan malaman addini kenan wabtiraqul kalma da kuma rarraba kalma ta al'umma wa zuhurul bid'i da bayyana bid'o'i bid'a iri kaza wa takasulun fil jihadi da ragganci wurin yaki in an ce magana yaki za a hita sai a iske cewa kowa yana ganin cewa to ai inda dai ni kaga saboda ina da matsala kaza Allah ya hattu hari ni ka fama da shi shekaran jiya nan da mura na tashi to duk da haka nan dai hito mu je wal hukmu bi ghairi ma anzalallahu da yin hukunci duk waɗannan hawai su ne alamomin da ke takkai da hitina da yin hukunci da abin da ba da shi Allah ya saukar ba walamu ku sani annallaha shadidul iqab ku sani tabbas hakika Allah mai tsananin azaba ne amma ba kowa yake mawa ba liman yukhalifuhu sai wanda ya saba mashi shi yake ma azaba fasajibu ku karba kira lima yad'ukum ilayhi ga abin da yake rasulu ga abin da manzo yake kiran ku zuwa gare shi fa huwa inna ma yad'ukum yana kiran ku ne lima yuhyikum ga abin da zai rayar da ku domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da yake kokarin ya aza mu gare shi abin da za mu rayu ne na rayuwa ta har abada saboda idan aka ce ka bi Allah ka bi ka ji daɗin rayuwa ka nan duniya sannan ya an ta lahira kuma ka ji daɗin rayuwa sannan ya an je lahira ga yan an riga an tahi shekara tiriliyon za a yi ba dawowa za a yi ba an tahi in daɗi in kuma daɗi ya haka dai lahira in daɗin daɗi in kuma daɗin daɗi na'am Allah za mu dace so don haka mu yi ƙoƙari duk abin da za mu yi mu duba mu ga yaya Allah ya ce a yi yaya manzon Allah ya karanta duk fahimtar wani malami duk karatun malam wallahi bai kai fahimtar manzon Allah ba don haka kuma Allah ya faɗa mana ma atakumur rasulu fa khuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu sai ku zanna lahiya me yasa ba ka kaza ban ji inda manzon Allah ya karanta cewa ana yi ba me yasa kai kaza manzon Allah sallallahu alaihi wasallam naga yayi kaza wata rana yace masahabi kaza ayi kaza khalas ka huta sai Allah ya ci gaba yana cewa wannan lokaci to da yake ana gwadin lokaci anan nake gani ya kamata mu takaita sai kuma gobe in akwai rayuwa da lafiya za mu dora inda muka aji abinda muka yi daidai Allah shi ba mu lada kurakuran mu Allah shi yahi mana abinda muka gane Allah ya ba mu ikon aiki da shi wanda ba mu gane ba Allah shi ganar da mu wassalamu alaikum wa rahmatullah sannan ga yan kwamiti ya kamata yare da ke shigowa in ma dai tsarin zama za a yi masu to a yi kokari sai a tsara masu abin nan na zama
don wani lokaci sai iske cewa an kore su kuma manya ba su shigo ba. Da haka amma in aka ga cewa zaman su ba tsari to ana iya kallon yadda za a yi a ga cewa an tsara musu zama ɗaya. Na'am. To alhamdulillah muna nan cikin suratul anfal an kwana aya ta 20